wannan tsokar gaba daya man cikinta na ciccire shi. Wannan tantakwashi ce, akwai wata hajjiya da take zuwa kullum tana siyan kashin nan da nama. Yau shiru ba kasuwa kamar na zagi sama, ga gashashe ga gurasa, abin sai godiyar Allah. Kuma wallahi bashi ne ba zan bayar ba. Da kai nake mai hula, wallahi ba zan bada bashi ba. Kowa ya yi wa kasuwa ya san da wanda yake. A'a ya garin. Na ce ina abokin nan naka mara rabo. Wannan abokin naka duk inda yake wallahi bai da rabo duniya da na lahira. Yana ji yana gani akan soyayya ya ba da yarinya ya haƙura ta wani ya aure ta kuma yaki bai da rabo. Ka dinga ba shi. Ka san menene soyayya kuwa? Kai ina ruwanka, naman za ka yanka ko ba ma? To, san yan munafuka, naman zan siya kuma zan yi gulma sai me? Ku taya ni da